Hi everyone, my name is Mansur M from Skill Practice. Today I'm going to show you how to fix a water system problem of washing machine. So let's go to the practice. Da farko idan muka kunna injin za ku ga yana aiki lafiya lau. So amma ya kasance zai fitar da ruwa a bayan an gama wanki. A nan wurin yanzu za ku ga a nan wurin yanzu idan muka zo wurin fitar da ruwan za ka tsince mun kunna amma bai fitar da ruwan bai fita. So a nan wurin yanzu za ku ga idan muka kunna a nan wurin za ka ga ruwan bai fita. So a nan wurin abubuwa biyu za su iya faruwa. Na farko ko dai wurin switch ɗin ko kuma daga nan baya wurin kwaban. So za mu zo kai tsaye mu kwance kwaban. So a nan wurin yanzu za mu zo mu duba mu gani. Sai a nan wurin idan muka kunna a nan wurin nan ne mafitan ruwan yana fitowa daga jikin injin ya zo nan sai ya fita ya zo ta pipe. So tunda bai fitarwa za mu zo mu duba shi. Wannan shine cable ɗin da wannan switch ɗin yake amfani da shi, wanda idan muka kunna a nan yana motsa shi wurin zubar da ruwa da kuma kashewa. So wannan shine, tunda har yana aiki za mu zo mu duba tsakanin nan wurin da nan wurin, ya kasance in ruwan ya fita ta nan wurin so sai mu gane cewa nan ne yake tsayawa ko ko ta nan ne bai fita. Wannan shine abin da za mu yi. Da farko za mu fara zubar da ruwan. A nan wurin yanzu za mu zubar da ruwan gaba ɗaya. So a nan wurin yanzu za mu zo mu kwance wannan kamar yadda za mu gan shi a nan wurin wannan. So yana da noti guda biyu, za mu zo mu kwance shi a nan. So a nan wurin yanzu za mu zo mu kwance wannan. So bayan da muka buɗe za ku ga wannan dattin da yake a ciki, wannan shine yake tare ruwan bai fita. So za mu zo mu wanke shi mu goge. So a nan wurin yanzu za mu zo mu tara ruwa.
wanke wannan, za ku ga yadda ya kasance. Sannan sai shi ma wannan za mu zo so wannan za mu wanke shi kamar haka. So a nan wurin yanzu za mu yi testing ɗin shi ta hanyar sa ruwa ya fito da ciki. Bayan da muka kunna, za ku ga ruwan ya fara zuba a nan wurin. So za mu zo mu ƙaro ruwan saboda samu ya fita. So a nan wurin yanzu za ku ga ruwan yana fita da datti sosai kamar yadda kuka gani. So za mu zo mu ƙara shi. Za mu ƙara kunna shi. So za ku ga yanzu ruwan yana fita amma da irin datti sosai. So yanzu ruwa yana fita, za mu koma mu maida shi mu ɗaure a nan wurin. So za mu zo mu kashe a nan wurin yanzu. Za ku ga nan wurin idan na kashe ya ɗaga, idan na maida shi ya abin nan. Kamar yanzu za mu gwada shi, za ku gani. So irin wannan aikin ne wannan switch ɗin yake yi. Idan muka kunna, za ku ga yana zuba. Idan muka abin nan, za ku ga cewa idan muka kunna ruwan yana zuba, idan kuma muka kashe ya tsaya. Idan muka kunna yana zuba, muka kashe ya tsaya. The same thing ya kasance da wannan. So wannan shine a taƙaice. Za mu zo mu maida kwaban mu rufe. So wannan shine a taƙaice. Za mu koma mu kwantar da shi mu ɗaura. So a nan wurin yanzu za mu maida wannan socket ɗin. Wannan socket ɗin da za ku gani a nan wurin na fan ne. Wannan fan ɗin da yake taimaka ma wurin fidda shi. So a nan wurin za mu zo mu maida shi. Nan wurin yanzu za ku ga yana zubar da ruwa a nan wurin, kuma ya kashe ya tsaya. Wannan shine a taƙaice. Wannan shine yadda ake gyara tsarin fitar da ruwa na injin wanki. Alright, this is how to repair a water system of washing machine, and this is the first time you see my face. If you want me to make video like this, so please consider subscribing. If you like to see my face always as I'm introducing and conclusion, do let me know in the comment section below.